Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagin 'yan Kannywood kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su. Kana haɗa 'yan mata da ogunanka masu cinka. Masu cinka su cika ka haɗa musu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? I'm not regretting this thing that An zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kamun ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba. Ka zo kai auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne saboda tun nayi abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba. Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai dan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me me zan yi da kai. Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi. Wannan hanyar shi zan bi in ji sauki a cikin raina. Azalimi. Idan ka tuna kwana nawa ne ya rage maka, za ka tsana duniyan nan. Idan ka tuna ran da ka mutu za ka tafi daga kai sai halinka. Idan ma kai mai kuɗi ne sai ka sana arzikinka. Akwai wani abin da ya zama dole mu yafe, amma akwai abin da ya kamata you must voice out whether you like it or not. Isa, Isa, ni Sadiya Haruna na ce maka kai ɗan luwali ne. Ni Sadiya Haruna na ce maka kai mutumin banza ne. Isa, kana da magana? Kana da hujja? Yes! I want you to do your worst, and I'm ready for this fight. Duk wanda ya zalunce ni ba zai kwana lafiya ba. Ko da na yi shiru, Allah ba zai taɓa ya kyale ka ba. Sannan matanka nan da kake zagi, hakinta ne yake kama ka yanzu haka. Hakin matan nan ba zai... Zalunci ina zai kai mu? Na gan kayi video kayi tagging 'yan fim kana neman tuba. Kana neman tuba a gurin uban waye? Isa, Isa. Ka zo ka nema tuba a gurin Sadiya Harunan da ka zalunce ta, sannan ka koma wa Allah ka ta istighfari. Isa, ka cuce ni, ka cuce rayuwata, kana da 'ya'ya, Allah sai ya saka min. Ka sa ni nayi abin da na saba ma addini na, which I have never expected. Wai haka zai faru da ni Sadiya. Sannan ka zo kana magana baka cikin hankalinka. Ai matan da tana tare da kai tana da haƙuri, kuma Allah ya bata haƙurin zama da kai. Ni ma Allah ya sa in yi koyi da irin halin matanka, amma kai mugu ne a zalimi. Idan baka tuba ba za ka taɓa gama da duniya lafiya ba. Kuma I will do what you have never expected. Yes, ka saurare ni. Na shirya. I'm ready. Assalamu alaikum, ‘yan uwana maza da mata. Mai magana naku Isa Isa. Ya ‘yan uwana maza, ina so ga shawara zan ba mu. Duk da dai na san su mata suna da masu basu shawarwarin nan da faɗakar da su. Mu daina yawaita voice note da 'yan matan mu, kada soyayya ta ɗauke mu mu dinga yawaita voice note muna turawa, ko kuma chat kala-kala muna turawa, saboda yawanci yanzu rayuwar ta lalace. Yawanci yaran nan in kai musu voice note wallahi saving ɗinsa suke, in kai musu chat ma saving ɗinsa suke. Wallahi wayan nan ba alkhairi bace. Ya kamata mu nutsu, mu san me zamu ce da yarinya, ko mu san me zamu tura mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.